ma'auratan nan gabaki ɗaya suna ƙure mun tunani. Ni kai, ai na gaya maka ni musamman ma da aka ce jiya ban ci tuwo ba. Subhanallah. Yau da safe ma ban samu ɗumame a tukunyar gwaggo ba. A'a. Can na je na fa na samu koko guntun koko. Muka ta guje-guje da wani yaro a cikin gida. Subhanallah. Na rasa ma ina zan bi. Haka ta nini. Na je na samu ya ɗan sayo ƙosai na 30. Idan ɗan mun ɗayan maɗi. Haka suke marowata ne, ke sa ba na harka da su. Ba na gane kansu. Rowa dai yadda ka san an aike su da su. Shi ta nemi ba ma ɗan iska wannan mai warkatan kan nan. Ba shi yaron nan na gaya maka zan yi magani shi. Allah sa da yau na tsinta kuɗi. Amin. Wallahi kana tsinta ina son aron musu. Don baka ara musu ina tsintan kuɗi yau zan baka ara musu. Muddin na tsinci wannan kuɗin zan baka ara musu. Na gaya maka na gama tamin da zan yi da su. Akwai nan kan kwana ana sai da kuli-kuli. Da gummar ka. Allahu akbar kabira. Gummar ka. Can zan je alquran. Ni na dan sanin mutala. Allah. A sai na mutala sai kwakin goma. Assalamu alaikum. Abokina? Akaramu kallahu Da Allah ina tambaya. Allah ta mu sani. Yau wace rana ce? Yau muna ranar Laraba. Laraba da Allah misali. A kwana biyu da Allah tambaya nake yi. Allah ta mu sani. Da Allah yau wace rana ce? Yau muna ranar Laraba malam. Da Allah misalin karfe nawa ne? 12 da rabi. Da Allah wace shekara muke? To, dan sati ta rabi. Gashi nan ma ruwan ma